Allah jama'an ƙwarai ina ce wani bayani ne kun gani ba na san wasu ku zasu ce kwana biyu na ni matan nan ta shiga jama'a Allah mu gode ma Allah fa wani ibtila'i da ya auku da ni na gode Allah ne da na rayu fa ina dawo gida kun tuna na sa bidiyo da ni da babana ba a gida shine na kama hanya kenan ina dawo gari har na kai cikin gari fa na shiga cikin garin Abuja shine ga muku kawai sai mota na ya tsaya kan hanya wanda ya tsaya kan hanyar nan fa ina kokarin kira mechanic ne fa da daddare ne ina kokarin kira kanika shine fa kawai ga muku mutane daga ina ne kawai sun fita kata da wukake fa na rantsi da Allah kuma ba ni kadai ne na cikin motan ba shine ga muku kun ga gudu mun sake musu mota ho ga jaka na hannu na ji jaka min na sake musu shi shine sun tattara duka abin da za su tattara sun tafi da jaka na wayoyi na komai da dan canjin da na rika a cikin mota sun duka tafi da kayan su shine ga muku na sake washe gari me ma matsalan kanuka ya ce mini ruwa na zuba mina tanki na ga alama ba Allah ka yafe mina sagafurullah ina ganin gara bai ma gidan giya su fara bai da mai kyau tunda na ga kaman an ce giya shi ba rasa shako ina ba biyun da ka shiga duk kwararo Allah ka yafe mini astaghfirullah amma ba ka biya za a yi NNPC guda refinery guda ku dinga ba mu ruwa a maimakon mai yanzu haka ga mota sanda na canza pump fa mai kuna ba da mai an ce na sha ruwa ne a maimakon pump mai Allah ya isa ban yafe ba na ganin mutane sun ce za su yi karawa ni dai Allah ya isa ban yafe ba abinda zan ce kenan an tashi kuma daga nan na te welcome back ko kuma NIN kun dinga mu hada komai namu da NIN banki NIN komai NIN na te welcome back kenan fa welcome back bai yiwu ba sati biyu kenan na rantsa da Allah shine sai da safen nan tukunna sun bude mini layi wannan wani irin buran uba ne jama'a Allah ku yi hakuri raina ya baci ne sati biyu ba ni ba mutane ma na ta nema na ba kuma nan da za a same ni ba amma yanzu na gode Allah na dawo kenan amma ba wai ina da wani waya ni ba yawwa ina manage ne na samu sai in yi sai in dora muku kuma kar wani ya fito ya ce mini hoto bai yi kyau ba saboda ban da waya ba yawwa magana Allah maganan gaskiya amma na gode Allah masha Allah masha ina na lafiya kuma ba su taba ni ba na gode Allah na ce wani bayani